Dangantaka tsakanin Fatima Idris Tasu da Hassan Ibrahim Kankamba ya zama babban al'amari da ya janyo hankulan mutane da dama daga fadin Najeriya. An ɗora auren ne a masallacin Juma'a na Sultan Bello da ke unguwar Sarki Kaduna, inda 'yan uwa, abokai da sauran dangi suka halatta. Imam Dr. Muhammad Suleiman ne ya jagoranci ɗaurin auren bayan biyan sadaki naira 60,000. Bayan ɗaura auren, an shirya ƙayataccen liyafa a ofishin Eid Amir Group of Companies da ke namba na 1 a titin Golf Course a Gwarimi, Kaduna, a yadda aka ci aka sha. Buɗan kai na da muhimmanci sosai a aure irin na wannan zamani. Kan haka ne ɗakin taro na Side Resort da ke layin raɓa a Malali, Kaduna, ya cika da mutane don shaida wannan rana. A cikin yanayi na ƙayatarwa, mahaifiyar amarya da ƙawayenta suka iso wajen, amma zuwan amarya da angonta ya nuna farawa wannan biki. Bikin ya ƙayatar sosai, yayin da mai jawabi ya gayyaci ango da amarya domin su taka rawa. Haka kuma 'yan uwa, abokai da sauran dangi sun taka rawa sosai. Mahaifin amarya Alhaji Idris Muhammad Tasu da kuma mahaifiyar amarya Hajiya Hadiza Idris Tasu sun bayyana wannan rana a matsayin rana mai muhimmanci da kuma sanyawa auren albarka. Kowa farin ciki a rayuwana, da wannan shi ne alfahari ga kowane uba. Duk wani uba yana son ya ga ɗiyarsa ta samu ɗa na gari, miji na gari. To abinda nake fata, nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zama lafiya, ya ba su zuriya ɗaya ba. Farko shi angon, inda shi namiji na ya fi ta komai ma, yana samanta, ina ba shi shawara. Wasu daga cikin dangi da abokai sun yi musu fatan alkhairi. To Allah ya albarka. Wannan biki da aka yi shi, an yi shi cikin natsuwa da lumana da mutunci. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, sa mu ga alheri. Su yi ji tsoron Allah dukansu, su zauna lafiya. In an ji tsoron Allah za su zauna lafiya. Idan an sa son zuciya ba za a samu zaman lafiya. A yi haƙuri, a kula da addini, a kula da miji da dukiyan shi, a kuma kula da 'yan uwan shi. Da haƙuri da juna, a zauna lafiya, a gani. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi. Ta riƙe amanan aure, ta kula da mijinta, ta tuna inda ta fito. Watan gidan iyayenta gida ne mai albarka sosai. Ya zamanto ta zama mai biyayya ga mijinta. So kuma duk abin da za mu faɗi mata a yanzu mun riga mun faɗi mata shi. Amma ga ango da amarya kuwa wannan rana ce da suka jima suna tsumaya. Ai, farin ciki na a yau baya balan ya kwatanta maka farin ciki na a yau ba. Don ga ban ga ce maka mutum yana farin ciki, to baya misalantuwa. Saboda yana da kirki kuma yana da son mutane, kowa na shi ne. Shirin hantsi na yi wa ango da amarya fatan alkhairi.